Shehu Gibrima, to ai zuru ba ta cin zuru sai dai sadus ci zuru. Wane mutum Gibrima ajiyar guru, wanda ya bi ku Shehu Gibrima ai dole ya zama guru, domin ku ne darul asararu Gibrima barru. Wane mutum wani aikin sai mai shi, Jibrilu a sama Gibrima a ƙasa, yau ga sama ta koma ƙasa ta koma sama, kallo ba sai ya koma sama, kai da jin haka ka san akwai rigima. Wallahi Shehu Gibrima ka fi ƙarfin bincike, domin kai ne babban oga a harban ba sun san ka. Kasuwar Allah sai Allah. Gibrima ina ta fito Allah, ina za ta Allah, me sana'arta Allah, jarinta la ilaha illallah, ribar ta Muhammadu Rasulullahi. Uwar kudin fa Shehu Tijjani, oho Shehu Gibrima wallahi ta san Allah ma ta san ta da gaske. Zulma arifa ta kenta ko in kira ta cikin sunanta Gibrima, uban ɗakin Harazimi baban Mahadi yace a gaishe ka. Shehu kai ɗai gayya ka fi dubu, sahibul hubbu da lubu. Gibrima ajaban luran kam ya konuma jindi ya konuma, nima kuran zawo nima ganan zawo, wallahi tallahi aw ajabaro walluma. Shehu Gibrima wani abun fa sai dai a bakka haka da kayanka, domin kai ba zai iya dauka ba. Shehu Gibrima in ana magana akan ka rijalin nutsuwa suke, tsuba suke, wasu har suwa suke, kuma ba su ki su mutu akan ka ba. Shehu Gibrima domin ka sarrafar da yini da daren ka, safiya da maraicenka a cikin masoyinka, mai jawharatul kamali duka dauka, kanzil azabi ifadatika minka ilayka ihadatul nurul mudalsami. Wai a gaishe ka badagire Gibrima, asibiti kake mutun ya kawo kansa ya zam dole, in yaki ko ya sani ko bai sani ba a ɗebo shi a ɗauko shi a kawo shi gaban ka, ya zam dole, domin kai ne likita mai cikakken iko da oda da cikakken certificate na jawharatul kamali. A gaida addagiri badagire baban su Muhyiddini, kai wane mutum Gibrima ai ta koshi da abinci tun kafin a ɗaura girki, ita jawharatul kamali ne abincinta, shi take ci sannan a samu zaman lafiya. Gibrima bangon gabas kake, wani abinci zai dauke ka banda jawharatul kamali. Shehu Gibrima hujjar kanta da kanta, kai fintin kau kai banga ka take maza ka tafi ka sadu da Allah, wallahi Allah. Shehu Gibrima mamman dagir ka santa ta sanka, ka zauna a cikin ta babu shirka, baban halifa muallim a gaishe ka, uban fatiwal aglaki sirrin daki ce mun kofa. Shehu fatu katangar ba arifa, ka hau ka zauna daidai akan kujera ta kilafa, wane mutum ya zauna a wannan kujera yayi kalifa, in ba kai ba iyayen Harazimi ahli sufa. Shehu Gibrima lahirar waliyan Allah, kuke sa gudu ga wanda ice shi bai gudu, domin wanda ice shi bai gudu abun gudun ne bai iso gare shi ba. Gibrima sa gudu sa baza gudu sa rijalu gudu su zabura sake gudu, sa gudu sa sawa Gibrima kenan, sa aljanu gudu da gudu ka bi su da gudu su zabura sake gudu. Kai a gaishe ka Gibrima, suka ce kai wannan ba mutum na ba, aljanu ma sun sallama sun tuba sun bi ku. Shehu wai giwa cinyedu, dau mutum dau kayansa, ki dau da ki dau ubansa, wanda ya kasa ma ki dauka masa. Rigici gabji babban motsi tarkon waliyan Allah, kayan Allah sai Allah isha'aninka yanda kake so Maulana Gibrima. Mutum ya mutu a ce ya tashi an fasa mutuwar, kuma mutum ya tashi abin shi kai kasan sai Allah. Gibrima bawan Allah, to wai buhun gero ne aka ajiye shi daga gefen hagu, da ɗai da salatin jauhara aka mai da shi gefen dama. Kai anan ma sannin ka a gaishe ka Gibrima, wallahi Shehu Gibrima kam ya konuma jindiya konuma bara ana ne ya soro, surom zan tulom suromin tulo, nyima ganan zawo kuru nyima kuran zawo. Shehu Gibrima sai ba sai nyima sandi ba sai nyima tawannum. Shehu sai ya konuma kuru sai ya konuma rosono zana, kam kura Gibrima ni sayin tolin nono zana ala akai rono zuna, sha bonu ma shanya bozuna, sha zazzannu ma shanya zazzabsuna, duwan ya nozin nai Muhammadu shi ma ya kasabsuna, gozin yiro cina mukomin moma akai de dimru yana akai yin tawanni ande akraw mamaro tawakkili ande shi nai Muhammadu shin zan tayyana. Shehu Gibrima zulma arifi luran Shehu Gibrima nyimaro ramzul arifina. Kun saurari kirarin Shehu Gibrima daga baki Hassan mai annabi daga nan Jimete wala Adamawa State. Dan neman karin bayani sai a buga 09039595043. To Allah ya bar mu da Maulana Gibrima zulma arifi.